Allahul Mudiyu al-Qasimu Allah ya halitta kai karaba kai ne mafaka matsera madafa sayyidina karimi akramu mukarramu nasirul haqqi bil haqqi kai dafa wa gaskiya da karfin gaskiya sayyidina hadi katibul abadi madarar tsabaran hakikanin sirrin Allah kai ne an gonka da dan kilabu don makiya Allah rahama ga halitta mai balanzar hakika sha zaman ka lafiya ubangidana Allah ma naka ne bare kayansa kanzi na Allahu ya kake oho sai ina ka fara Allah masani ina ka take oho sayyidina hadi shi kadai ne manzon da in ya taho a tafe karan a tafan ne yafi kyau da ya tsaya kin ka ce a tsayin yafi kyau inda zai juya baya gashin bayan dan yi bazar sai ka ce bayan yafi kyau in yana zaune yafi kyau a zaune in ransa ya baci ya kara kyau in ya kwarara burbushi wayo Allah wannan abun sai uban dakin mu maulil mawali awwalul abidina jahul haqiqati babul abwabi kamalul zati shamsul kamali jannatul a'la zahirul zuhuri badil buduni nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalifan Allah kenan abban sunana to dan makiya Allah maulana Muhammad rasulullahi alaihi wasallam ce ba isa in kana neman isa kawai kalli dan adanadi dan isa da aka cire ido ranar Uhud kawai sai ya dauki idan ya mayar da aka sara hudu ranar Badar kawai sai ya dauka idona da Abu Mahzura ya kama karan sauko sai shafa kan kawai sai gashi to da aka nemi ruwa aka rasa kai zai zuba shi ta yatsun hannu annabi ne da ya ja kafar gurgu kawai manzo ne da ya dafa wada ya ƙara tsayi annabi ne ya taka dutse da kafa dutse ya lafaf in ga dama ya aiki jaki kuma ka ji uban mamaki ina mamaki zai sha mamaki ka ji abun kallo ina kallo ya tsaya kallo ga dan birnin da in yana tafiya a buɗe umbrella girgije ya masa inuwa manzon da idan yana tafiya in zai sa riga ko za ta shekara jikinsa ba za ta yi datti ba annabin da riga ba ta taɓa yi masa kaɗan ba ta taɓa yi masa yawa ba manzo ne da ba a yin gaba da gaba da shi annabi ne mai ɗaukar ɗan wuta ya sa aljanna karkatacce ya zama miƙaƙƙe dan kansa miƙaƙƙe ya karkace ya juya mar baya ɗaya ne shi tal Allah bai irinsa ba ba zai kamar sa ba Muhammadin yake sallallahu alaihi wasallam duk abin da ba Allah ba sai ya fake gare ka shi wani irin tsari ne sai wanda aka arziki zai taka malam annabi rumfa ne sai wanda Allah yake kaunar shi bai fake shi zababbe ne a cikin zababbu mai mukami ne irin na mukami annabi ne dake da kyawun tsayawa mai kyawun siffa da kama mai cikar kamala da izza mai cikar gata da kadari kyau ji kunya in ya zo gaban ka mai tafin baiwa kenan waye kamar sa wane kamar sa annabin rahama zati fahari ke da shi ba dan shi ba dan da ya san ubangiji balle bautar sa ba dan shi ba da wofin da ya kare ba dan jama'a ki ba da ba ka uzurin mu ba sayyidul wujudi imamul muttaqi